sunan Ibrahim Sharukan gaka inda za haska film din na kawayen amarya to duba da yanayin yadda cewa ba haska film din ba mallan ko za haska film din me zaka ce a game da wannan film din duba da yanayin yadda trailer an haska shi a ko ina alaman film din zai kyau ne ko kuma a duk mai riga ya gama kyau ma yanda kaga jama'a sun karbe shi kuma da mun nima ina daya daga cikin wanda suka fito a film din dan haka film ba abin da zamu ce dai mu ce masha Allah to shikenan mun gode sosai a gode ni ma suna na tiwa shaba jarumin fina finan Hausa mawaki kuma mai shirya abubuwa cikin tashar arewa 24 to a tiwa ga ka inda za su fim din nan wato na kawayen amarya me zaka ce a game da wannan fim din duba da yanayin cewa ba haska fim din ba amma na kore za haska shi akwai alamun cewa fim din ya dauke da sakonni wanda mutane za su karo da shi ka samu yan cikin gida a kamfanin Tuve MBA tun da kamfanin mu ne mu already mun riga mun kalle fim din dan haka zamu iya ba mutane labarin fim din fim din fim ne wanda ina ganin a masana'antar shirin finafinai ta Kannywood a wannan zamani da wallahi an yi fim din da ya hada jarumai Alinu Hussain dan Jakun Mamai a ciki kuma ya bada ma'ana ya nishadantar ya fadakantar duk a cikin abu guda daya dan haka juma da za ta kyau tun daga Laraba ke ganewa tun daga nan fararen kayan da kowa ya zuba a wannan wuri an san fari yana nufin farin ciki gaskiya ne gaskiya ne to TY za ka kasancewa tare da mu a layin da aka haska fim din domin ka kara yawan mutane bayani duba da yanayin za mu ji hidarakin a sauran al'umma mu ji ra'ayoyinsu sannan kuma mu zo muku tambayoyi a bisa irin ra'ayoyinsu suka gaya mana to sai mu jira fim ya gama tukunan mu ji me ra'ayin mutane zai fito don gane da fim din idan an kalla dan haka a tara idan an gama fim din sai mu ji me ra'ayin mutane za su faɗa don gane da fim din kawayen amarya to shi kenan mun gode kada ku manta danna subscribe sai ku danna karrawa domin hakan zai kara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube mun gode